ka ja mana abun kunya a cikin gari. Magana ta zuwa makarantar nan ka bari don ka kura lokaci. Taɓija, amma baki da hankali. Na gaya maki ladidi maganar makaranta tabbas zana je. Gaskiya haka ni ban yarda ba, in kana ta gidan mu ko zana je. Me kike so ne ki gaya mani, ke da ya dace ko da mutane suna zagi ki tare mini. In dai makaranta ne kake so ka je ni ban lamunta ba, wanda sun yi karatun ma suna nan a zaune don ba su fi ka ba. Kar ki damu da wannan ilimi yanzu shine ya zama kan gaba. Ya kamata ki sake nazari. Nazarin menene zana sake ka tuɓe gona za mu je. Wace gona bayan na gama shiri ki kalli diresin yar gari. Ki matsa mini dan na fara latti ba zan taɓa saurare ki ba. A daren jiya na yi mafarki na zama to likita bari da kije. Kakarki tana a gida ba abu lafiya na kan wata agaji. Ai mafarkin karya ne, surutun ka yayi yawa har na gaji. Kakata ba ta a duniya ta jima a kiyama tuntuni. Wa yake miki ƙarya karki kara a batun makaranta a zanaje. Ko kina so ko ba kya biɗa na riga na ɗau alƙawari. Kaftin Mandiya ta mai gida na ka saurara kai nazari. Duk abin da na ce ma bani so za ka daina kai alƙawari. Gashi yanzu kana nema ka maida ni shashasha a cikin gari. Unguwa ma yau in za na je babu hali kai ne sannadi. Banga amfanin ki hana ni batun da dai makaranta zana je. Ilimin nan zai amfani junan mu in na samu uzo ki je. Dan Allah ka kyala mai gida ni kawai makarantar karkaje. Mai yasa kika ce mini kar na je? A'a ni yau gona za mu je. Kun ga gonan ma ban ki ta ba. Ladidi wai ni ne na auro ki ko kuma kin auro ni ne? Ya kamata na san waye gaba. Ka ja mana abun kunya a cikin gari. Magana ta zuwa makarantar nan ka bari don ka kura lokaci.